Salamu alaikum. Alaikum salam. Kai, malam me kake a nan? Kamar ya me nake a nan? Ka zo ka same ni gurin business ina kuma ka ce min me nake a nan? Kai, to, jarin ka ne? Bare ko jari na ne. To, baban ku barawon gwamnati ne? Ka kuma shiga cikin gani ne sai ka tabbatar. A'a ban shiga ba wallahi. A to ai ka ga da in ka shiga da akili za ka iya tabbatar ma. To ko barawon gwamnati ne? To, kai din kana da aure? Kwarai kuwa ina da aure. Kuma ka auru? Kwarai kuwa na aure. Amma dai kai ba kiya bane ba ko? A ce kuma kai ɗaya na hudu. Subhanallahi. Subhanallahi kamar ya. To, da me kake ci da su? Allah ya buɗa min yadda zan ci da su mana. Subhanallahi. Ko baka san waye ni ba? Waye kai? Ni? Suna na Umar Hashim. Subhanallahi. Faɗuwa za ka yi ne? Dan wasan Hausa? Kwarai kuwa. Na ganka izzar su. Yawwa, ashe ka san nawa ne kake tambaya ta kuma. To, sai na ga wa Alinu. A to ai Alinu baba na ne. Kai ma Ka san shi ne kai? kalan uba ne da kai wallahi. To tun ina dan kararrami shi ya rayu barka jin gama. Alinu? Tun kafin a haife ka muke FTD production yi mana Alinu. Ai baba na ne ai shi ne baba na industry a masana'antar. To da kai da shi ya ba kuɗi. A'a wannan kuma sirri ne. Kuɗi sirri ne? Sirri ne kuɗi ai. Dan Allah ni ma a sa na izzar su. Ba matsala za a saka ka. To na gode. Yawwa. Masu kallo za a sa na izzar su. Ba a gaya wa ɗan yau. Rufaidah yogurt madara ce mai ƙara lafiya a cikin jiki. Rufaidah yogurt madara ce mai daɗin gaske. Muna da fresh milk, da sugar milk, da ice cream, kai har da biredi. Branch mu yana nan ko'ina a Najeriya. Ka tabbatar da ka mallaki naka na Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt abin alfaharin al'umma, abin jin daɗin rayuwa, abin more rayuwa. Ka tabbatar kana haɗaka tare da iyalinka wurin shan Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt tana ƙara kaifin basira akan yara ƙanana. Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Ka tabbatar da cewa ka mallaki naka Rufaidah yogurt. Ba sai ka sha wahala ba wurin yawon neman Rufaidah yogurt. Muna da branch mu a ko'ina a faɗin Najeriya. Lallai Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Hukumar NAFDAC da kanta sun dangwala ma kamfanin Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt yana nan a ko'ina a Najeriya. Ku dai ku tabbatar da ku da iyalanku kun samu farin ciki ta hanyar Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt madara ce wadda hukumar lahiya ta tantance da ita. Muna da branch a ko'ina, kuma kana iya kiran lambar wayar mu za mu iya kai ma ita a ko'ina. Masu tsayen ɗaiɗai kuma suna iya iske mu a kowane irin branch da ke cikin Najeriya. A ko'ina akwai Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt ita kaɗai ce madara tilo wadda babu kamar ta a wannan ƙasa tamu. Kai dai ka tabbatar da cewa ka mallaki taka Rufaidah yogurt da kai da iyalinka. Rufaidah yogurt tana maganin abubuwa da yawa a cikin jiki. Ƙarfin jiki, ƙara kuzari, nauyin jiki da sauran abubuwa da daban. Da kuma ƙara lafiya a jikin yara ƙanana. Ka tabbatar da cewa ka mallaki Rufaidah yogurt tare da iyalinka. Rufaidah yogurt yanzu haka muna da branch mu a ko'ina, kuma muna da ta hanyar email ɗinmu idan kana buƙata, kuma muna da ta lambobin waya za mu iya kai muku a duk inda kuke so. Rufaidah yogurt madara ce tilo wadda babu kamar ta a faɗin Najeriya. Ku dai ku tabbatar da cewa kun mallaki taku